look, Laylatul Qadr khairun min fi shahad. Masha Allah, na ga daren Laylatul Qadr. Na ga daren Laylatul Qadr. Masha Allah, masha Allah. In ba ku labari in tabbatar muku da cewa a cikin farin ciki nake ho-ha. Man, I made it. I made it. G-Fresh Charlemagne, man. No negative vibe. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamar wannan shine G-Fresh Alamin Kano State Material. Musulmi ne? Musulmi ne. Shine yasa su kansa suna da cewa wai shugaban yan kwalta. Shi yanzu ya yadda shine shugaban yan iska gabaki ɗaya da kansa ya yadda da haka. Ya faɗi abin da mala'iku sun rubuta la yafizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. To amma abin da yasa shi wannan yake faɗa irin wannan manganin rashin sanin waye Allah. Bai san musulunci ba, dubgaggen jahili ne na ƙarshe. Ka ji dai abin da ya karanta yanzu. Wannan wai Qur'ani ne shi a gurin sa fa ya ce wai la tu'adil khairun min alfi shahad. Alfi shahad. Alfi shahad. Ka Allah raba mu da dubgewa. Mutum ya zo ya iya yana ta kokarin turancin ma ban sani ba yadda yake faɗar turancin yake ta kokarin ya kwaikwayi turawan Amerika. Amma kuma ƙur'anin da aka tun da ka ce musulmi ne, ƙur'anin da aka halicce shi don ya zo ya karanta maganar Allah, wahayin Allah, shi ya kamata ya yaki iyawa, ya koma yake kwaikwayon tura yana wani lankwashe-lankwashe da gyara turancin rawar mai su kuma ɗabgaggun masu lakin, saboda ɗabgaggu ne ya ƙi ya kwaikwayi ya iya wahayin mahalicinku Allah wanda ya yoku ko 'yan followers masu lakin sai ya zo yake ta ƙoƙarin ya yi kwaikwayon turawa waɗanda aka halitta daga ruwan maniyi suka girma suka yi wasan ƙasa suka taso suka fara yin rafin suna iskanci su yake kwaikwaya su suka koya mai iskancin to shine ku kuma kuke mai lakin bai iya wahayin mahalicinku ba bai iya karantawa ba amma saboda ɗibgewarku ku 'yan kwamen ku masu lakas shine kuke mai lakin Allah sauwake muku Allah shirye ku. Da farko idan an kalli sunan shi da ya faɗa ya ce G-Fresh gaskiya ƙarya yake shi ba fresh bane. Dan inda a ce fresh ne shi malamar ba zai yi bleaching ba. Gaskiya ne ni na ta hasken shi ne. Ba ka inna lillahi namiji da bleaching. Kuma amma sai ka samu wata dubgaggiyar matar a haka za su yi ta wasa ko ba suna yin wasa ne? Kamar wasa wata ma'ana su zo su yi ta rungume gashi yanzu wannan ya zama dan daudu wai abin mamaki akwai masu san shi a mata ya saki waccan ya koyi wannan amma ya saki wata ya ƙara aure wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai wata wai ita sayyida Allah sa ba sa jefa kuma in sun rabu din akwai wata malamar daya akwai wata sayyida Sadiya Haruna wai sun da sayyida amma mabarnaci ya ce girediya ƙasa kuma sayyida sai ta laɗe da sayyida karan inda rigo ba su ce mata ba kyau ba su yan ɗariƙa da sana rankali su ce a sai faɗa ma yadda sirrin yan ɗari ko yake ba to saboda haka yanzu wannan abin da yake da turanci wallahi tallahi da zaka tafi makaranta a nitsa malamai za su ce ma shirme yake yi amma ka samu nisa yake wannan abin wai shi da wai rafa ne shi rafin yake yi a jihar Kano irin wannan abin da ake yi wa zaumen kaza haka ta yi da hannu to irin sa yake yi yana dan sirri kasa yana kasa da kaza to shi ke daga nan sai ya gano gware ya zo TikTok ya dinga barna yana rawa yana iskanci yana da abin da ya ga dama shi yanzu kawai duniya ce a gabansa kuma sannan ya biyo wa'anda Allah ya ce ya'lamuna zahiran min hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun yanzu shi ma'ana su duniya turawa suka sani dangane da lahira gafalallu ne wuta za a yi da su sai yake kwaikwayon sa yake ganin cinye wasu madadin ya gwagwarmaya ya koyi Qur'ani a yi gwagwarmaya da shi a tafi wa'azin maguzawa cikin surkukumin daji a'a ya kwammace zo yana ta wani iskanci yana tala kafa yadda ka san kwado yana ta wani abubuwa ya kwammace rayuwar nan har mutuwa ta doke shi to yanzu akwai wasu kuma su dubgaggun waɗanda su suke ganin ai su yana burge su saboda in an mar raddi ma sai zo ya mai da raddin wasa wai shi ba abin da yake damun sa zai dame shi ranar kiyama in bai da ba gaske wai ni tunanin nake ko dan shi'a ne wa shi wannan G-Fresh din shi G-Fresh
gabaki ɗaya bai san gabas, jahilin gabas to a gani ne ba shi da kan gado ne. A bai san komai ba shi yanzu kaga. Anya ba shi an ci yake ba, saboda mamakin da ne in ba dan iska ba, in ba la'ananne ba, ya za a ya san Umar suna ne babba na abokin annabi Umar, sai ya ɗauki Umaru ya ce Umarunki, ma'ana farjin mace. Inda ake zina da mace a saba Allah ai ta'addanci, sai ya sa wajen suna Umaru. To kaga ai wannan ba karamin dubgagge bane. Gashi dan tumuli dubgagge. Kaga shi malasa yanzu bai san me shi a din ba. Bai san sunna ba, bai san ɗariƙa ba. La haula wala quwwata. Shi yanzu irin sana ke ce musu jahilin gabas da yamma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka yanzu za su ce ai wannan ba nasiha ake mai ba. Shi to dama ya saba Allah, kai in banda dabgagge ne kai ma da zaka ce ba nasiha bane, ya saba mahaliccinka. Kai in kana da kishin mahaliccinka har za a gaya mai magana ka ce ba nasiha bane. Shi wane ne a bayan ƙasa? Uwar me yayi? Ya karantar da Fatiha bai ma iya Fatiha ba. Bai iya ba. Sannan haka ce dan an mai magana an mai magana. Challenge, yan uwa ga challenge. Mun asa kuɗi naira 500,000. Ni zan tura wa G-Fresh Alamin in har ya iya zuwa ya karanta Fatiha lafiya kalau, sannan ya karanta ita wannan surar da yayi, ita ce inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr, haka take. Sai ya ce wai shi min alfi fi shahada. Da haka ya je karatu ya koyi addini. Ya je ya koya daga nan zuwa ƙarshen watan nan. Da haka wannan sakon yanzu Malam Ammar, wannan sakon Malam Ammar na masu kallon G-Fresh ne a matsayin abun koyi. Ba a yi koyi da G-Fresh ba. Yau 17 ga wata, ƙarshen watan nan kai maza ka koyi Fatiha. Ka karanta ta. Da inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tunda neman kuɗi yake a duniya. Za a baka 500,000. Tunda neman kuɗi dama kake yi. Yawwa. To yanzu mun ce mu ma gashi kai mana katun Qur'ani na Fatiha daidai. Da inna anzalnahu za a baka 500,000, amma ba lalle ba zai iya tafiya ya karbi tallan wani bai kama rawa a bashi 500. Inna lillahi, dubgaggu ni ina mamaki ban ga dalilin da wani mutumin banza wai zai tallan wani abu wai sanadiyar sa siya. Su ma masu kamfunan dubgaggu ne, masu kamfuna dan kundugurun ku mutanen kirki ya kamata ku samu ku ba tallasi, amma ya dauki wani dan fim wai yazo bayan dan fim din a asarance yake, a lalace yake, a gari ma kashi ya fi shi daraja, in ya huce ma ba a damu da shi ba. Fim sai yazo ya ce wai Indomie jollof ni da iyalai na muna cin wannan, daga nan wai sai a ɗora akan arewa a ringa yadawa. Wai yanzu ga dan fim ya yi tallan Indomie jollof, wai Indomie jollof da kai da iyalin ka cikin nishadi. Duk ƙarya harka ƙarya. Mutane kawai 'ya'yan Hausa ta kari baka fata, amma sai sun kwaikwayi Turawa saboda shirme. So a gurguje bayan Allah mun da kanku 'yan comment section masu albarka, abinda nake so da ku, akwai wani bawan Allah da ya gyara mana sanda muka ce lawu du'a, dan ni ba na jin daɗi in na karantar da ba daidai ba. Hankali na wallahi tallahi baya kwanciya in na gano. Billahi azimu ko daga ina ne sai na je na yi ƙoƙarin gyarawa. To akwai wani da ya gyara mana cewa hadisin bai inganta ba, gaskiya ne, illa iyaka aka ce aka haɗa wa'yansu hanyoyin hadisin zai zama hasan, amma dai abin ya fita cewa duk wanda ya karanta bismillahi alwala za ta fi cika, wanda bai ce bismillahi ba alwala ta yi. Kamar yadda a sallah idan baka ɗaura hannu akan kirji ba, dama akan hagu akan kirji a sallah, ka saki hannunka, sallah ta yi. Sai dai wadda ta fi cika ta kwaikwayon annabi, wadda aka ɗaura hannu akan kirji a cikin sallah. Wannan shine shi yasa a rayuwa ta Malam Okasha, ko da muna cikin gabatarwa ne kaji na yi tuntuɓe, dakatar da ni. Ba wani editing da zamu, ba sai an tafi editing waye ba, dakatar da ni wane kaza ne. Yawwa a gurguje akwai wani dan uwa mai albarka da yayi wani bayani, wanda bayanin ina ganin ya kamata mai maza mu shigar da shi a nan dan a gyara. Idan mutum ibada ce ya ɗauka, kamar azumin tsofaffi ibada ne, sai ka ɗauka cewa ibadan nan Allah ne ya ce a yi da manzo, saboda hadisai da yawa na azumin tsofaffi, matattun hadisai, rubabbun hadisai, ba daga Allah ba daga manzo ba, sun zo suna da yawa. To sai mutum ya gyara da aka yi mai wa'azi, to wannan wahalar da ya sha na azumin tsofaffi za a narkar da su a bashi lada. Amma in asali sabo kake, kamar fina-finai, kana fina-finai sai ka tuba, wannan istighfari za ka yi ta yi, ba wai markaɗewa za ka yi ta tuba, za a yafe ma dai. Allah ya taimaka. Amin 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 amin. Jazakumullahu khair malam.